في لجامع لا إله إلا الله في أجرد بكلب وأبج لا إله إلا الله في رب رسول الله لتاها محمد لا إله إلا الله حبيبي إله العالمين الممجد لا إله إلا الله محمد رسول الله لأعلى وأرفع لا إله إلا الله طبيب كريم تم معنى وصورة لا إله إلا الله ومنطا وبكر خير مرى ومرصد لا إله إلا الله وكما نبي الحسن غيبا ومشهدا لا إله إلا الله وليس كتائم صفا عند مشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحثنا عليه ربنا في كلامه لا إله إلا الله أنا قد كنت له يا دب اسمه لا إله إلا الله يكفيه وتنزهاته وصفاته لا إله إلا الله محمد في الأرض من أرض أحمد لا إله إلا الله عليه وعلى سيرك أعلى صلاته شوقنا ومحمد لا إله إلا الله محمد رسول الله يا لا إله إلا الله ذكرت رسول الله تاها من انقضى لا إله إلا الله بهدي أن الأوى وأمري نفذا لا إله إلا الله ذكرت نبي الأنبياء الذي به لا إله إلا الله يفوز قديم منه يدرك ما كذا لا إله إلا الله ذكرت الذي أنصف الدار إذ لنا لا إله إلا الله به رعلة لم تؤت للذكر منقذا لا إله إلا الله وما كافر للعبد إلا محمد لا إله إلا الله وما إن يرى الرئيس سواه ولا قضى لا إله إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله بهذا فللأرواح للمصطفى غذا لا إله إلا الله عليه صلاة الله ثم سلامه لا إله إلا الله بها يقرب الهدي إلى العبد منقذا لا إله إلا الله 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 لا إله إلا وكفاني حبيبي وبداها حبيبي شيخ تجاني لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله حبيبي بارره في حبيبي وكفاني حبيبي وبداها حبيبي شيخ تجاني لا إله إلا الله لا إله إلا الله فدارك و
وبعد سعة دون تواني. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا تشمتني الأعادي ولا توسوسني فاجعل فؤادك سخري ولا تدر ركباني. لا إله إلا الله لا إله إلا الله وتد هذا الحمان بجاه خير البرايا وجاه شيخ تجاني. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. وتشفي لي كل شقوى وتد هذا الحمان بجاه خير البرايا وجاه شيخ تجاني. لا إله إلا الله لا إله عبدك إلهي فجت السلواني. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ما الذي ركب المقام سرعة في ذا الزمان؟ ما الذي أرس أصولي سرعة دون ثواني؟ لا إله إلا الله لا إله إلا الله سرعة في ذا الزمان. ما الذي أرس أصولي سرعة دون ثواني؟ لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ولا تعرض سوايا عرض آل المكان إتعف عبد المناهي إتعفكم قد كفاني. لا إله إلا الله لا إله من بعد كل صاحب بعد آل كل آني. لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله عليه السلام. الله Allah ta'ala wa barakatuhu mai sauraro. Yau 13 ga watan Janairu miladiya 2008 wanda ya daidai da 5 ga watan Muharram hijira 1429. Allah ya saki dawa da mu a wannan mazauni mai albarka zawiyar Maulana Shehu Salahuddin radiyallahu ta'ala anhu domin sauraron fasarar diwani daga bakin malamin mu Malam Shehu Mansur. Yau zama na 11 kenan. Duk wanda yake da tambaya akan abin da ake yi yana iya tuntuɓar mana a waya kamar haka 0800255933333. Allah shi ba da ikon sauraro lafiya amin akan muku na bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وانحداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر والتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. دكان يبو دبو دياس انتبتك الله تبارك وتعالى عن ديك شيء كدهي بيهي بابا بيهي بيش باكو بيد أبوكين تاريا وانده قوة دكومي
a wurin sa yake bukatar komai da komai amma shi Allah tabaraka wa ta'ala bai da bukatar komai da komai a wurin kowa da komai a kowane lokaci tabaraka wa ta'ala zal jalalu wal ikram a muna kare yi wa shehu bangajiya a da dawowar sa kauda a muna nan cikin salatul fatihi da ma'aurik salatin da malaika ya kawo Muhammad al-Bakari yana kwance gefan Ka'aba wanda yake ba shi bane farkon wanda aka yi wa haka sai dai Umar bin Abdul Aziz lokacin da yayi wafati Allah ya aika da wasika cewa ya gafarta mishi an gani da rubutun kudura kamar yanda shi Muhammad al-Bakari ya samu salatul fatihi in mun kai karshen salatul fatihi za mu fadi yanda aka yi din muna nan a walhadi ila siratal mustaqim duk cikin Muhammad miftahul futuhat sayyidi wa khatimu silkir rusul khatmun muqaddama da shi Ibrahim ya fadi wadannan duk a cikin baitukan suke fitowa walhadi din nan ila siratal mustaqim shine wanda duk mai sallah yake nema Allah ya hada shi da shi duk wanda yace ihdina siratal mustaqim yana nufi a hada shi da annabi ne kurum to inda ya sani sai kama siratal fatihi kurum saboda haka ma'anan walhadi ila siratal mustaqim ai huwa alhadi wal murshid wad dalil ila siratika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai shiryawa shine hadi kuma shine murshidi kuma shine dalili sallallahu alaihi wasallam ila siratika yazo a tawarkinka ila dariqika akwai wato ita dariqa ma'anan dariqa hanya tsakiyar hanya ba karkata shine dariqa sabilu ko zai yi wa kowane irin gere kai ma yayi amma dariqa ad-dariqatu ana nufi wato tsakiyar hanya to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wannan ai ad-dariqul muwassal ilaika wato mai salatul fatihi yana neman Allah shiryar da shi bisa tafarki mai shiryarwa zuwa ga Allah din wal hadi huwa allazi yuqifu al-abd fi hadrati zatillah shi hadi wannan na salatul fatihi nan duk cikin aikin annabi ba kaman hidaya sallallahu alaihi wasallam duk cikin aikin da aka bashi ba kaman hidaya shiryar da bayi saboda haka manzo Allah shine mai takko bawa ya kawo shi bakin kofar hanaran Allah ya ce da shi ha anta wa rabbuka wanda zuwa hanaran Allah din nan shine jannatul irfan aljannan sanin Allah dan aljanna biyu ne Allah ya faɗi wani man kama maqam rabbihi jannatani duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa zai samu aljanna biyu akwai jannatul ma'arifi akwai jannatul zakharif wannan aljannan yan mata da kayan ado da kayan ciyeci wannan kuma aljannan munadat jati da Allah a gaisa da Allah ayi magana to wanda bai samu wannan ba wanda yana hira an kai shi aljanna zai dauka ne shi yasa su manyan shehunai radiyallahu ta'ala da manyan waliyai yanda kai ani kace tunani in an saka a wuta zaka shiga tashin hankali to haka su ma an sa su a aljanna yan mata haka za su shiga tashin hankali saboda wannan aljannar da muke tunani mu yanzu a wannan duniya akwai wasu mazaje a yanzu haka a wannan duniya suna iya zuwa can su dawo kuma wallahi duk ran da Allah ya yi wa mutum muwafaqa ya je ko so da ya ci abinci a can ba zai ƙara jin yunwa bara abada to saboda haka kaga ko in haka ne tun ana duniya ba ana zuwa to ina kuma an je daira kuma a ƙara tura ka wurin kaga sai a kai ka wani wuri sabo ba nan ba to saboda haka wala hadi dai shine huwa shaykhul murabbi al-khabirun nafi kamilul irfan wal imamu salih duk annabi ne shaykhul kadi yana cewa wadul murabbi al-khabirun nafi an kamilul irfan imaman salihan wanda ya sabanta da annabi kenan wanda bai sabanta da annabi bai iya dauka wannan suna shi yasa ruhul adab da yawa idan mutum yana so yayi wani shi dan ci ko yana so yayi wani al'amari na san zuciya sai ce shi ya ce wala tukhalihu wala wala fasada wa ai wa kun da wannan zata sa
mahaɗawul ne shehi a kawon wani ya kuma yana muridi inda mana kan haka za ta kawowa yana so a yi lalata sai a ce ai shi Ibrahim ya ce karka kuskura ka rabu da shehi ko mun bacin ra'ayinsa ko mun menene ko mun menene duk wanda ya gaya ma wannan ka ce dawo farkon maganar shehu shehu bayan abado shehu ala basiratin yake yana faɗi yana cewa ni ina kan ina cike da basira haka mabiyana ma suna cike da basira ba a cikin duhu ko makanta nake ba shehu kamun ya kawo wannan magana sai da ya faɗi sifofin wanda ko da ka ga wani abu irin wannan ka ci gaba da bin shi in mutum ya ɗau wannan sifofin ko giya ya sha bin shi wallahi ba giyar ba ce ko zina ya yi bin shi wallahi ba ita ba ce amma in ba ya ɗau wannan sifofin ba yaudarar ka zai kurum ke sa shi ya fara wa wani murabbiyan khabiran yana daga cikin ma'anar khabiru wanda in ka zo ka zauna kana zama zuciyar shi za ta fara ba zuciyar ka za ta fara ba shi labarinka kamun ka bude baki khabiru kenan mai gani har hanji yana jin duk maganganun da awalimul hissiyatu wal ma'anawiyyatu naka yake din yana ji da kunnan shi to saboda haka wannan رضي الله عنه شيء شيء ورانا شيء وظلم مربيا خبيرا ناسعا معنى الناسع وانا كام يجيها مكا ابو سوء دي سي دي سوء دي كام يجي كي ابو شيء يا جماع دي سنة يجي كي يا وكان سنسيها كام يما اما وان دي وكان سنسيها ويعزيما وان نسيها كامل الفاني يظلني تكسن الله يا سيش الاول والاخر الظاهر والباطن bawai ya san shi al-awwal bai san shi al-akhir ba ko kuma ya san shi al-ba'in bai san shi al-zahir ba ko kuma ya san shi al-ba'in bai san shi al-zahir bai san shi al-ba'in ba wannan din nakisi ne shine malan kayi da irfani sannan ya zama imaman wanda idan ya shiga gaba zai salla ba mutane kawai ba har malaiku suna sakkuwa don su bi shi sannan ya zama salihan mutumin kirki ko makiyansa ba su da wani abu da za su faɗi sai su faɗi kalma ta kiyayya amma ba laifi ba sai ne su ta kawo zato kawai don wannan ba a barin shara abada amma dai a kama abu guda a ce lallai gashi kayi kaza babu shi ne ma'anar wannan to wanda ya haɗa wannan ko me ya yi saboda in ya kuskure abin da ya sa shi ya yi ya faɗi wannan magana shi shi ya fi kowa sanin yadda abin ke radiyallahu anhu zai iya yiwa kai kaza kuskure ba kuskure ba ne akwai da yawa shi Umar al-Hudi radiyallahu ta'ala ne ya kawo cikin ribahu wanda da cikin jahalul lahi dan su bayan Allah na gaske masu tsarki su wato gudun mutane suke mutanen da yake manne musu su suna da abin da ya dame su tsakanin su da Allah su ko mutane ne su makarkare wani daga ciki sai ya baggarin su sai ya tafi wani gari yana tafiya wani gari to dama annabi ya faɗi man aqbala bi qalbihi ala llahi aqbala bi qulubi al-ibadi ilayhi duk wanda ya fuskantar da zuciyarsa ga Allah Allah zai fuskantar da zukatan bayi gare shi to sai da ya zo gari bako kawai sai mutane aka fara fahimta shi aka yi ta zuwa kowa ya zo sai ya buɗe littafi a zuciyar shi to ni abin da ya maro da ni gida kuma a nan ma shi za a yi ya ce to shi kenan to sai tashi ya je ya samu wata in mutum ya fahimci wannan bayanin da ake anan to anan ne za ka gane makamin shi kuma mutanen banza ne sai ya ce da ita da Allah zan baki kuɗi gobe in an zo ana karatu ki zo ki bani dan kwalin ki zan aje in kika zo sai ki sallama ba zan ganin ka babban ganki ba ban ji ki ba ki kare idan yara suka fara yin ki magana sai ki ce in su ba su san ki ba ai na san ki saboda haka sai a san yadda za a yi shi kenan ya karbi dan kwali ya bata kuɗi ya je aje dan kwali an zo ana cikin karatu ta zo ce sallama tana ta yin ran waɗannan nasu na wuni malam Allah ya shiru malam ina gaisuwa yau baka ji ba malam ya shiru almajirai ran sai bace nan wurin wasa ne kirki ba wuri ta kare malam haka ma zamu to shikenan tunda su ba san dama dan kwali na manta da shi ji a dakin ka shine nazo ka bani kawai sai malam ya tashi ya shiga daki da ko dan kwali ji ba mata ki a cikin wannan karatu tunda haka ba zai ba wanda ya kara dawo to irin waɗannan ahwal ake kiran su akwai waɗanda suke arbabul ahwali akwai arbabul maqamat
su wannan da karfin ismi ma za su kore ka ba sai sun yi wannan ba to akwai su da yawa masu kamanta halaye irin wannan akwai wanda rigar sa cikin isman da Allah ya sanar da shi na tasriri ya mai da rigar sa mace tabbata yace in ana karatu in fara karatu ki zo ki shigo ki ado sosai kikenan ana cikin karatu ba sai ga mace ba kawai da tazo dai suka hada ido da malam ta dan yi murmushi sai ta shige daki malam yace to ina zuwa ina zuwa malam yana shiga daki sai gam ya bugu kofa kawai ha sai wannan ya kallo nan ne kallo ne ashe mutum banza ne ashe mutum banza ne sai kowa da sai mutum ɗaya ne ya zauna ya je ɗebo ruwa bokiti ya aje ya dawo ya zauna da malam ya fito sai ya ce ina ne wannan karatun na ya ce ai duk sun watsi to kai ne ka tsaya yi ce haka ko kallawo na tsaya ina jira ku fito to wannan fa yace ai ni ne na ɗebo an fito ai wanka yace to kana daure ƙarya gindi annabi ya hana abun amma har ka je ka ɗebo ruwa ka ce ai wanka yace wallahi akramakum Allah husnul zann da ya kawo ni wurin ku ba zan taɓa rubuwa da shi na tabbata ku na Allah ne saboda ka uku haka ne da budda akwai wani abu a kasa wanda ban san shi sai ya ce yaro akwai shi wallahi akwai shi zo ka gani da suka shigo daki kawai sai ga riga guda ɗaya a rate yace ina yaro da ta shigo yace ban ganta ba yace to ita ce wannan da ya ja ismi sai ta sake koma budurwa to haka rajalu suke in ga dama ma sai ya mai da ita abinci sai ya ci kuma kuma ta koma riga bayan ya koshi sayyid abdul qadir al-jilani radiyallahu ta'ala anhu ba wata mata ta taba dauko danta ba ta kawo masa ta ce ga dana nan ka tarbiyance shi irin tarbiyyar ku ni ma ya zama irin ku sayyid abdul qadir ya ce babu laifi da aka shekara guda ta zo za ta yi visiting din danta sai ta ganshi a bola yana tuntun abincin bola kayan sa duk yayi yaki ranta ya bace bata ji dadi bata ce da bari ta karasa wurin shehi tana zuwa sai ta ga shehi kawai ya baje tire da kaji kawai yana cin zakara sai ta fara fada yanzu an yi adalci kenan kai karare karatu kaza ya dana ce ko kula ta ne ba ya dinga cin nama sai da ya gama kasusuwan sai idda ki kashin yace kun bi iznillah sai zakara ya cara ya miƙe ya fita ta window ko sai yace to muna tarbiyantar da danki irin wahalar da muka sha muna yara in ya kai matsayin mai cikin abin da yake so a gwamnatin Allah ce mun hora zuciyar mu kamun mu kai haka sai da kashi ba muna hora shi tace na baka shi har abada to sai da haka sallallahu alaihi wasallam shehi wal hadi ila sirarikal mustaqim duk wanda kaji an ce ai hadi ne shehi ne murabbi ne murshidi ne abin da yasa wannan hikayoyin da muka kawo in ma mutum bai fahimce su ba Allah tabaraka wataala shine kowa iya buga misali shine ya kawo kissar sayyidina Khadir da sayyidina Musa sayyidina Khadir annabi Musa tura shi aka yi don ya samu shari'a amma farkon abin da aka fara yi aka fasa jirgi ana tafiya aka kashe mutum kaga wannan wani irin shari'a ne kaga ashe akwai wani abu karkashi to saboda ka irin waɗannan abubuwan ba a saurin in mutum ya zama mai yawan sa ido akan halayen shehunnai ba zai taɓa rahota ba ramadan wallahi in dai kana sa ido akan halayen shehunnai kana kula kana saboda dalili su suna tafiya ne akan wani wadi kai kuma kana wani wadi daban sun yi shi sa in ana biyo su ka sun kuyar da kanka kawai abinda ka zo yi ka yi ka tashi amma yawan rabarsu zai cutar da kai dan su ma mutane ne karka dauka wai mala'iku ne su ma mutane ne suna da bashariya irin tasu sai dai bashariyar su Allah tabaraka wataala ya lullube ta da kususiya kuma abinda za ka yi a rubuta maka laifi su idan suka yi tarar ke za su billahi allazi la ilaha illa huwa arul adab shi ibrahim ma badi bi ma'siyatin turus zillal khairu wada'atin turus kibran sharru saban Allah da ke gadar da girman biyayyar wato saban Allah da ke gadar da kasanci yafi biyayyar Allah da ke gadar da girman kai mutum ya saba Allah ya bada dantin sa ya kuka Allah ya ce kar ai abin nan gashi nayi Allah na tuba ban kyauta ba
kai kuma ka kwana kana sallah ka kwana kana zikirori ka wai gari kana takama kana tafiya da kyar kana kallon mutane banza kana tunani in ba dan mu ba ma da za a ruwan sama ne in ba dan mu ba ma da za a yi kaza ne to wannan aikin banza kai wannan saban da wancan yayi saboda Allah ya faɗi a hadisin kudisi ana indal mun kasratu qulubun min ajali kar ka dauka ina tare da kowa ne a ni ina tare da wanda zuciyarsa ta kai saboda ni to saboda haka sallallahu alaihi wasallam shine hadi shine ash-shaykhul muraddi al-kabirun nasi kamilul irfani al-imamu salih sanaka kullu dariqin sallallahu alaihi wasallam annabi ya shiga kowace irin hanya da kasan ana shiga shi Ibrahim da ya gaje shi shi ma ce zahabtu al-amru lafi kullu madhayib li tarki rasulillahi ghayr muhayyis duk wata matanya da kasani malaiku suna bi ko rawhalai ko aljanu ko mutane ko shidanu ko duwatsu ko tekuna ko iska ko itatuwa ko wuta ko ruwa suna bi su sadu da Allah na taba bin hanya ko wace ne kuma na santa saboda sallallahu alaihi wasallam ya bi kowace irin hanya ba hanyar da bai sani ba ta saduwa da Allah wa zaka kullu mazajin annabi ya dandana kowane irin abin dandanawa cikin Allah wa sharibu kullu masharibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha dukkan abin sha wa akala kullu maqulin annabi ya ci duk wani abin da kasan ana ci a cikin fadan Allah wa alima kullu mahawfi sallallahu alaihi wasallam ya san duk wani abin da yake tsoratarwa duk wani dabba duk wani hanya duk wani mugun daji annabi ya san zai ce in ka bi can akwai wani mugun zaki a wurin kar ka bi wurin biyo nan eh na taba bin wurin na san shi shi ma ya sani kar ka bi wurin can kuma in ka bi akwai rami can kuma in ka bi akwai kaza can in ka bi akwai duk annabi ya san hanyoyin hanyar Allah shi yasa in ka saba da inda annabi yake zaka halaka shi yasa shi bayan ya ce aya na su halin hazin wakfu muhammadan ya ku jama'a ta ku bar warge da da'awa da an yi magana ku ce faila da an yi magana ku ce yas ku bi annabi muhammadu kurum wa illa tarawal dahr jidda wa rayin ba ta za ku ganna filin kiyama kuna tunanin kun sanni ina kokarin yi muku bara'a to zauna ka sallallahu alaihi wasallam ya san duk wani abin tsoro Umar gobin annabi ya san kuma duk wani abin nema ya san kowace irin itaciya mai zaki ya san kowace irin itaciya mai tsani ya san kowace irin itaciya mai daci sallallahu alaihi wasallam ba abin da bai sani ba wani za kala ta'ala saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana yace da shi kul in kuntum tuhibbuna Allah wa ta'ala ya musu in kun ce kuna san Allah to su bi ni ba yanda za a yi mutum ya ba Allah dole sai ya ba Allah ba yanda za a yi mutum ya ba annabi sai ya bi shi Ibrahim sun ba haka kuma shi kenan wa qala ma yubaddalu alqawlu ladayya Allah da barka ta'ala ya faɗi cewa shi magana ba ta canza a wurin shi ne magana ɗaya yayi wa qala ya faɗi yace wattabi'u man dallakum ala Allah Allah da barka ta'ala ya ku bi wanda ya shiryar da ku bisa Allah bi irshadihi da irshadin sa iyyakum zuwa gare ku ila tariqis sa'ada ya zuwa ga ainihin tabarkin arziki al-abadiyya na har abada allati hiya ainu ridai wacce ita ce hakikanin yarda ta fa man raditu an duk wanda na yarda da shi a garatu fi baru sa'ada zan nutsar da shi cikin tekun arziki fa rida sai wata zati ainihin yarda sabar zati na ne wai kadimatu da daddiya ce lan tikaka da ha abadan babu kushewa gare ta har abada li wujudi baqa'iha saboda wajabcin wanzuwarta maya sa'adatu man wasadathu min nisi watar rida Allah da barka ta'ala ce ya arzikin wanda ainihin sifar yadda ta sadar da shi zuwa gare ni ya arzikin wanda sifar yadda ta sadar da shi daga gare ni wa ya kasaratu man wasadathu min nisi watar suhdi ya asarar wanda ainihin sifar fushi ta sadar da shi daga gare ni fa nabi muhammadin kun ga annabi na muhammadu aymus sirat shine ainihin hakikanin hanya faddalu ala tariqi ainihin mai shiryawa bisa hanyar huwa ainihin tariqi shine dai hanya shine shiryawa akan hanyar kuma shine hanya ba wani bane hanyar da ba wa ainihin kuma shine ainihin shiryar shine hanyar shine mai shiryawa kuma shine wanda in an je yaro ba a ganshi kamar arafa muhammadan duk wanda ya san annabi muhammadu nabi wa siradi annabi na kuma hanyata wata bi a huye bi shi
wa'alima annahu al-wasilah fi imani kuma ya gane cewa annabi shine tsanin sa a cikin imanin sa wa wujudi ya san annabi shine sababin samuwar sa wa huwa shari'u fi annabi shine mai ceto cikin sa awwalan wa akhiran farko da karshe alhaltuhu jannatul mahabbati zan shigar da shi cikin aljannar soyayya ta kaji ma shi aljannatan da yawa fa idza ahbabtuhu da hartuhu mimma tajannasa bihi idan naso bawa sai in tsarkake shi daga duk abin da ya kazanta da shi duk daudaka sai Allah ya wanke ta min al-agradi daga dukkan bukatun zuciya falgaru najzu dukkan bukatu da muke da su a zuciyoyin mu Allah tabaraka ta'ala ce kazanta ne fastanibu ku nisance shi da Allah kun turhamun ya Allah ko aji kanku ku nisance bukatun ku sa annabi ya zama shi ne bukatun ku yace to duk wanda yaka in har ya kai ga samun wannan aikin da bai da bukata sai annabi fa idza abaftu hukuntu sai samu kuntiya amma ba shi Ibrahim ya riga ya zauna a kujera kwallin da shi kuntiya yau a zatin shi Ibrahim take in kana neman kuntiya kuntiyar Allah tana zatin annabi Muhammadu kuntiyar annabi Muhammadu tana cikin zatin shi Ibrahim in ka ji na ce shi Ibrahim ina nufin Shehu Tijani ina nufin kuma shi Ibrahim duka saboda akwai dalilai da yawa wanda suka tabbatar da haka din wato shehu ya faɗi ya ce dukan ziyatin aukuntu kabla ta'arufin ta rakamin da sirri ma kana sakina ya zaka badat tashtitu min nami sirri wa ulliktu min zaka zamani ilahuna tun lokacin kuntu kanzan mafiyan da Allah ya faɗi Allah ce da can na kasance wata taska ce da ba a santa ba an gane fa ahabbtu shi wace tunda Allah ce fa ahabbtu nake yana cewa fa ahabbtu na samu kawai to saboda haka shine ma'ana wa ulliktu min zaka zamani ila tun wannan lokacin tun hanara tana cikin makanta da kurumta da bebanta ana tare to zo da haka in mutum ya kai wannan ya ce to wai za a waktu hukuntu fal khayru kullu fi muwafaqati muhammadin sallallahu alaihi wasallam dukkan alheri inda Allah ya ce yana cikin dacewa da bin annabi muhammadin wa sharru kullu fi mukhalafatihi sharri baki din sai yana cikin sabawa annabi ne da kana khasara man taraka dariqan haqiqa wanda ibar dariqa ka gani ko insha Allah ba duk wanda ya bar dariqa Allah ya ce wallahi ya tabi wattaba arud dalali har yaje ya bar dariqa yaje ya bi ma abota tsiya da bata ta muhammadu huwa naibi insha Allah Allah ya ce annabi muhammad shine naibi na fi dilalat wal i'ana a cikin shiryarwa da taimako in bawa ya ce wato akwai makamai guda biyu a cikin fatiha akwai iyyaka na'budu akwai wa iyyaka nasta'in shi Ibrahim cikin tafsirin sai yake cewa iyyaka na'budu maqamul ammati wa iyyaka nasta'in maqamul hasra amma wa'in suka bukaci suka ce iyyaka na'budu gare ka muke bauta dan su amma bauta kai suka sani to annabi ne zai taimake su bautar ta kai dan Allah bai karban bautar kowa in kai bauta cikin bauta annabi Muhammad za a dauka ba kar kai tunani wai ka taɓa yin wani ibada Allah ya karɓa babu Allah bukatar shi ibada annabi Muhammad ko saboda haka duk ibadun mu halaran annabi Muhammad yake shiga to in ba ku da jituwa da shi shikenan dan Allah bai karɓa ba shine in ya karɓa ka sha to baka ce dan uwan abokin ka ne to kaga za a sha wahala saboda haka dole ne ka yadda da abin da shehunan nan suke faɗi shi Ibrahim yace huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine bawan Allah na gaskiya dukkan sauran halitta bayin annabi ne saboda dalili ibadarsa ce kawai ibada annabi shi kadai ne bawan Allah Allah bai taɓa kallon kowa ba tun da ya komai sai annabi kuro annabi ne yake duban mu in Allah ya dube sai ya dube mu in mu ko muna so mu duba Allah sai mu duba annabi to da shi ne farzai tsakanin mu da shi ne can muka faɗi ko da yake mun zo fassarar salatul fatihi na biyu za mu faɗi wato akwai wani asiri tsakanin al-fatihi da al-khatimi wannan khadin nan
na farko wato halaran wilaya ce mimun din can na karshe halaran nubuwa ce ta innan shine maqam sahibul faidati sannan kuma sahibul faidati bai gushe ba anan ya saki intiqali ya tafi can nan al-fatihi ya karba fa'in nan maqam shi tijani ne ha'i din nan maqam annabi ne in abiya taho shine barzaji tsakani sannan can kuma wal khatimi wannan haidin makamin nubuwa ne wancan ne din nan makamin uluhiyya ne kuma ta din nan dai makamin sahibul fadati akwai magana a wurin da yawa to zai raka manzo Allah tabaraka ta'ala ya ce fa muhammadu huwa naibi fi dilalati wal i'an wal irshadi annan muhammad shine naibi na a cikin shiryawa da taimako da shiryawa wal kamalu alayya da kuma samun kamala a cikin samu na fattali u billahi Allah ce dan Allah ku bi shi kaji ba Allah ne yace dan Allah ku ba annabi fattali u billahi dan Allah ku bi shi inji Allah subhanallah wa ala alihi yani jama'ati in ka zance wa ala alihi akwai ahli muhammadin akwai ahlul baiti wannan fassara na uku kenan ta san fassaran alu akwai fassara na farko akwai fassara na biyu akwai fassara na uku mun ta fassara shi nan alihi din nan hadratul wilayati to yau kuma wala alihi yani jama'atihi alladhina tabahu min aljinni wal insi wal mala'ikati wal arwahi wato alihi wato jama'a sa wadanda suka bi shi daga aljanu da mutane da mala'iku da arwahu wajani ma aujadahu Allah min alhaqiqati almuhammadiyya da dukkan abin da Allah isamar da shi daga haqiqa muhammadiyya ma ada insaniyatul kafir la ghayru ainihin jismaniyar kafiri ne kawai mai ciki saboda annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam madubi ne mai fuska biyu fuskan shi na farko haske fuskan shi na biyu duhu daga haske aka halicci mala'iku da sauran dukkan bayin Allah salihai daga can duhu aka halicci wuta da dukkan shedaru har Iblis sallallahu alaihi wasallam to saboda haka ta kullu zalika tashmuluhu barakatus salati alaihi duk wannan jinsin da muka gano albarkar salatin Allah ga annabi tana shafan waɗannan jinsoshin baki daya qala ta'ala Allah tabaraka ta'ala ya ce huwa alladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu to amma fa musamman ake bance haƙiƙanin ke bancewa ahlul baitihi ake ne sannan kuma a ƙaribu makusantansa radiyallahu anhu ajma'in ila qiyamis sa'a har zuwa alkiyama min ladun sayyidina qasim wa sayyidina ayyub wa sayyidina tahir wa sayyidina ibrahim wa sayyidatuna fatima wa sayyidatuna ruqayya wa sayyidatuna ummu kulsum wa sayyidatuna zainab wa auladu sayyidatuna fatima wa sayyidatuna zainab ila qiyamis sa'a wadannan su ne ahlul baiti har alkiyama ta tashi su kuma haka santa annabi a kai su ne banu hashim mu'minan cikin su Allah tabaraka ta'ala yayi alƙawari ya gaya wa annabi da cewa ba zai taba kona ɗaya daga cikin jikokin annabi ba da wuta Allah yayi alƙawarin wannan wa qad wa'adallahu nabiyahu Allah yu'azzibu wahidan min ahli baitihi bin nar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fatima ta asalar farja fa harrama Allah zurriyataha ala an-nar kusani cewa fatima ta tsarkake asirinta sai Allah tabaraka ta'ala ya tsarkake ƴaƴanta ga barin shiga wuta wato su baye suna da islahat akwai maganganu da yawa zaka ji ana faɗi akan annabi in an zo akwai maganar da ake nufi al'aura a wurin su baye asiri shi yasa wani ne da ya tashi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce Allahu sallallahu alaihi wasallam aibi asrarul ilah Allah kai salati a bisa aibun asirin Allah wani ne ce wannan sai kama zagi ci kaji sun zagi annabi kamar yanda suke cewa suna dukkan tamilas kamar an zagi annabi to zo da ka wannan duk wasu abubuwa ne to sai na Fatima ta tsarkake asirinta sai Allah tabaraka ta'ala ya haramta jikin ƴaƴan daga barin shiga wuta kuma sai na Fatima ita ce mafi
wato mativiciya a cikin dukkan ayyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusanta kan kowa imamu tirmizi ya fitar da hakim daga usama cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbu ali ilayya fatima mafi soyuwar iyali na aure na ita ce fatima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo ya janye ta kusa da shi ya tura mata harshen sa a baki ta dinga tsuntsun asrarai kana tsuntsun asrar da alwar da ulum da lata'ifu da haqa'iqu da raqa'iqu da daqa'iqu da buhum da mawahib da ma'arif da wilayat da imanul kamil da hunubatu da adaya da imdadatu da arzaqul hissiyyah wal ma'nawiyyah sai da fatima annabi zai tura mata harshe a bakin ta ta dinga tsuntsa tana shan ilimi da ma'rifa da zauki cikin Allah shi yasa da annabi yawa fati ita take daukar kuduba ne ta ruzuma kuma idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito gida ita ce karshen wacce ke ban kwana da ita duk inda zai je in ya zo wurin fatima to yayi kama da kowa kenan sannan idan ya dawo ita ce farkon wanda zai zo wurin ta kamin ya hadu da kowa sallallahu alaihi wasallam kuma sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta faɗi ta ce idza aqbalat fatima alaina nazunnu anna mishyatiha mishyatu rasulillahi idan sai da fatima ta fuskanto ne za ta zo gidan mu za ta zo wurin mu idan muka ji tafiyar ta duk sai mu tutsa mun dauka annabi ne saboda babu bambancin tafiyar ta da tafiyar annabi sallallahu alaihi wasallam sannan sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha tana faɗi tana cewa da yawa mukan yi dinki da yawa mukan zura zare cikin allura cikin dare da hasken fuskar sai da Fadi mutun zara da daddare in kan dare ya kare ba mai muna so mu zura muna so mu zura allura cikin muna so mu zura zare cikin allura to in bayan da bani sai dai mu kira sai da Fadima da ta shigo sai kawai ka gara mun allura ya fito fili tace musamman na in tayi allura kaga fuskar nan tana tashi malam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura wa sayyidina Ali karamallahu wajhahu ita tana da shekara 15 darabi sannan shi sayyidina Ali yana da shekara 21 shekara ta 5 sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wato an yi auren ita sayyida Fatima da sayyidina Ali bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ita sayyida Aisha kuma ita sayyida Fatima ba take da akai aure aka kai ta ba sai da aka samu kusan wata 7 shi ma da rabi kamun akai ta kuma wurin neman auren ta wato abubuwan mamakai sun faru sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi kansa ya neme ta amma ba a iya tarattafa ba a iya mata magana saboda kwarjinin ta in ta tawo ma ga ta biyo ta ma za ka dauka annabi ne ba zai yi gaba da gaba to sai ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya ce ya rasulullahi ji ita ne ga khadimin Fatima ta Zahra sai annabi ya kalle shi suka haɗa ido sai sun koyar da kare shi a haka ban magana a kwanan yi sai ina umar yi ji labari ce ai to ai gara in ruga wata kila ne aka ajewa sai ina umar ya je shi ma da ya samu annabi cikin faraja ya ce ya zalla ji to ile ga Fatima Fatima ta Zahra annabi ya kalle shi shi ma da ya kalle shi sai sun koyar da sai aka ban magana to sayyidina Ali radiyallahu ta'ala karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala dama dangin su suna ta magana akai ta tunda kaga annabi ya rike ka kuma yana yawan kula da kai da zaiwa zai yi maganan ka da kai da Fatima watakila ya je maka ne aka wanda kaje kai magana sayyidina Ali bai tashi sai ya samu annabi cikin ɗakin sayyida Ummu Salama da ya je wato kamun ya kwankwasa kofar bayan ya kwankwasa kofar ta kun cikin gari ne da ya kwankwasa kofar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sayyida Ummu Salama ta shike bude kofa ki hada ido da wanda Allah da manzo Allah suke kaunar shi kuma wanda duk abin ne ne ma wurin Allah da manzo Allah zai samu sallallahu alaihi wasallam to saboda haka shi sai ta bude sai ga sayyidina Ali ya shigo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ali Aliyu sayyidina Ali ya ce ya rasulullahi ka san zuciyata idan zuciyata da kaunar ka ta fara budewa ni ban bude ido na ga wani ba kai ne farko wanda na fara sani sannan ya rasulullahi na ba da rai na saboda kai ya rasulullahi ba na iya cin abincin baka ci ba ya rasulullahi ka san zumuncin da ke tsakani na da kai ya rasulullahi ka san
kaza idan da bayan annabi ce din na sani aliyu menene aliyu magana mara sai na alkarama na wajen Allah ta'ala ne yace ya rasulullahi ce ita ne khadimun Fatima az-Zahra annabi yace kana malaika jibril yana fita kai kuma ka shigo Allah ya ga mun an daura maka aure da to wannan mai ayyan da sune wa ala alihi dinnan to sai da ka sai da Fatima ta yi wafati bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wata shida ne tana da shekara 28 ta yi wafati to ina ganin ya kamata mu ko da yake yana daga cikin ahlul karamatihi dai cikin alihi waɗannan ahlul baiti kenan alihi kuma ya hada da duk matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga kan sayyida Khadija wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana shekara 40 sallallahu alaihi wasallam shi ko yana shekara 25 sai ya fadi tana shekara 65 kamin hijira da shekara 3 da wata 3 da rabi sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure sayyida Aisha Siddiqiya bint Siddiq alimatul misali radiyallahu ta'ala anha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ko tana shekara 6 sallallahu alaihi wasallam sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da ita Madina an shiga Madina da ita tana shekara 9 sannan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati ya batta tana da shekara 18 kuma manzo Allah bai aure budurwa ba a cikin matan sa banda ita ta yi wafati a Madina a shekara ta tana shekara 57 sai na ji hore rayi mata sallah sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure sayyida ummul mu'minina Hafsa bint Umar ya sayyida Umar sannan ya aure ummul mu'minina a sayyida Hindu ana yi mata lakali ummu salama ita wannan da muka faɗi ita tana daga cikin kyawawan matan duniya a zamanin ta eh in an tara kyawawan mata a duniya to sayyida ummu salama tana ciki sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita sayyida ummu salama ita ce wato ta fara ita ce karshen wato wacce ta yi wafati cikin matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure sayyida ummul mu'minin Zainab bint Jahsh manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure sayyida ummul mu'minin Safiyyah bint Uyayy annan sallallahu alaihi wasallam ya aure ummul mu'minin Sawlat bint Zam'a ya aure sayyida ummul mu'minin Maymunah bint al-Haris annabi ya aure sayyida ummul mu'minin Juwayriyyah bint al-Haris al-Mustalikiyya wacce bint al-Haris al-Hilaliyya wannan bint al-Haris al-Mustalikiyya sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure sayyida ummul mu'minin Zainab bint Khuzaima wacce ake cewa ummul masakin annabi ya aure sayyida ummul mu'minin Maryam al-Kibtiyya wacce ta aure sayyida Ibrahim annabi ya aure sayyida ummul mu'minin Ramlatu wacce ake mata lakali ummu Habibata ya Abi Sufyan sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure Raihana bint Zaid bin Umar bin Kusama sallallahu alaihi wasallam ita an ciyo ta a yakin bani Nadir to waɗannan su ne ali to haka kafi wato ba zai fasaru ba yanzu zai ce wace sai mun total din maganar da zamu sannan ai a hada shi a cikin haka kafi wannan Allahumma dinnan da muka fassara Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wato wanda muka sani shine wa ala ali hada tadrihum idari lazim amma salatul fatih ta zo da kusan ruwayoyi kuma ne farko akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala ali hada tadrihum idari lazim akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala ali hada tadrihum idari lazim akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala ali wa sahbihi wa sallim hada tadrihum idari lazim wannan shine na tsakiya
sannan akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ubrika wal khatimi lima sabaqa nafilul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wal gidarin azimi wannan ita tabassum to me yasa siratul fatihi babu taslimi kamar yanda sauran amma wa suke yawan magana ci ai ba a ci wa sallim kuma an ce ya allazina mu sallu alaihi wa sallimu taslima duk wanda yake ka ga masa ai dalili salati ma'anan wa sallimu taslima Allah yana nufi ku miƙawa manzo Allah wuyanku matakan miƙawa ku sallama masa kenan ku sallama annabi wuyanku matakan sallamawa to wanda ya salatul fati ba wai sallama wuya ba har kansa ma ya miƙa shi yasa ba wani taslimi ya ciki har kansa ma ya miƙa ya gaya wa annabi sayyidina al-fati al-khatim an-nasir al-hadi wanda waɗannan sunan su suke muƙabala da sunan Allah cikin Fatiha Allah yana da sunan a Fatiha Allahu Ar-Rabb Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Annabi yana da sunan guda biyar a cikin Salatul Fati Sayyidina Muhammadin Al-Fati Al-Khatim An-Nasir Al-Hadi tilka ashiratun kamila to waɗannan sunan ainihin asiran da ke tsakanin Fatiha da Salatul Fati wato ba wanda ya karanta Fatiha sai Allah Muhammad ko ba wanda ya karanta Salatul Fati sai Allah Allah baiwa annabi wani salati sai Salatul Fati ne ba gure Allah zai ce zai yi wa annabi salati kamar yadda ya yi annabi Ibrahim ko ya yi wa annabi kamar yadda ya yi annabi Adam bayan shi kowa sanin shi sai daga Allah in ya tashi yin salati yana mishi ne hakka qadrihi wa qidari da azimi sallallahu alaihi wasallam to wannan Allahumma din komai kamar nan kamar ya shiga ciki Allahumma yana nuna maka ishara ne zuwa hadithul jami shine nuqdatul hayat nuqdatul ilm nuqdatul irada nuqdatul qudra to salli ma'anar shi a dukkanin ma biyanin al asrari ka kwararo duk abin da ke cikin ainihin halar kaicin nan wacce asiran sa zujiya ya sauka ciki to a gudanar da shi baki ɗaya shi a ina ala janabi nafsi shine ala bangaren zuciyar sayyidina menene ma'anar sayyidina abdukal qa'imu dukannin ka naka idaika shine sayyidina sallallahu alaihi wasallam al-abdul qa'imu billahi minallahi lillahi ilallahi shine sayyidina kadan ne daga cikin wannan ba komai bane a cikin fasarar sayyidina na hadi ba za a tauka ma'anar sayyidina ba sai alkiyama ta yi wallahi sai ranar alkiyaman annabi ya zo to annan ne za a san sayyidina Muhammad ma'ana Muhammad al-Adami shine Muhammad dan Adam shi yasa kake gani wancan karatun da muka yi wanda annabi ya faɗi dan Adam kansa ne mun ainihin hannayen sa ha'u guda biyu din nan ainihin cikin sa in ka lura nunin din karshe biyu ne Muhammad to da ciki da cibiya kenan to sannan ababuwan sa su ne dal to shine ma'anan kullu adami qama ala jawahiri muhammadin kowane dan adam ya tsayu a bisa gwalagwalan sunan muhammadu sallallahu alaihi wasallam bazai kona dan adam da sifar sa ta dan adam a wuta ba sai ya maida shi alade ko jaki ko kare amma dan adam bai shiga wuta a haka sai ya maida shi dabba mummunan dabba to shine ma'anan muhammadin to al-fatihi ba al-fatihi ai wato wannan sunan al-fatihi ne da shi ne dukkan saliki yake sairi zuwa ga Allah dukkan saliki yana tafiya zuwa ga Allah cikin ainihin madadin sunan al-fatihi yana zuwa halaran ubangiji shi wannan fadin nan na farko ainihin hakikanin sabibin ne shi ne ana shi da shi mabda'u wa mabtatanhu al-ha'u farkonsa mimu karshensa ha'i wata'u wasilatun bainahuma ainihin ta ɗin ne shi ne wanda na biya maka wanda yake tsaye a wuri shi ne wasu da tsakani ruhu kan zuwa sayyid saliki a nan ne ake karɓar dukkan tafiyar saliki allazi ibtada summa tawassada summa tatama duk salikin da ya fara har ya kai tsaki har ya kai ƙarshe bai wuce alfati ko waye shi shi kuma mace zumbi yana tafiya cikin wal khatimi wal khatimi kowane ismu allazi yasiru majzumu ila hadratillahi tabaraka wa ta'ala bi wannan al-khatimi da shi ne majzubi yake tafiya cikin halar Allah tabaraka wa ta'ala amma anan ana haduwa da saliki da majzubi shi saliki wurin taraki shi kuma majzubi wurin tadalli
idan mazubi zai sako shi kuma saliki zai hau to sai su hado a wurin tadin na wani sayur bayyati saboda kashe wannan shi matattarar salikai da majzubai kin saliki yayi farki zai hadu da shi Ibrahim idan mazubi yayi tadalli zai hadu da shi Ibrahim shine ta to sai haka shi yasa wato to haka ne hakika nan sunan shi Ibrahim khadimul haramain sharifain ba wancan da riga na rubuta maka ba khadimul haramain sharifain sahibul bayyinat ke haramain sharifain ka gano haramain sharifain to zuwa haka shine ma'ana to nasirul haqqi bil haqqi a cikin wannan nasirul haqqi bil haqqi saliki majzubi shi kuma ke samun abinci yake tafiya cikin Allah wani ne saliki majzubi shi ne da shawara yace allazi addabi hi suluki ila maqamil jazbi shi ne wanda saboda tsabar suluki sai da suluki ya sadar da shi zuwa maqamil jazbi ba mu wasu da shawara yace wannan sadacce ne ya kuma ne al'arifi da zai iya zama cikin masana Allah amma bi sharbi in waje da man yakulu da yadi in ya samu wanda zai kama hannun shi saboda duk ilimin mutum da ya jazbi ba to dole sai wani shehi ya kama shi shi yasa shehu yace bi sharbi in waje da man yakulu da yadi to sannan a walhadi shi walhadi din a cikin wannan walhadi shi kuma majzubi saliki yake tafiya majzubi saliki yana tafiya ne a cikin wannan sunan walhadi wanda ta ƙara da jazbin huma suluki da jazbin sa da sulukin sa suka yi daidai waɗannan sune galibin sabbin shau tijar jallawa da shehu ya ce wa hubul akabir waɗannan sune manya wa ala alihi wa wannan wa ala alihi wato anan ne wanda bai da suluki bai da jazbi shi kuma a cikin wa ala alihi yake tafiya waɗanda babu suluki gare su babu jazbi sune waɗanda shehu ya ce wa in akhadhat tariqata fa akhadhat la tijani wanda ba saliki ba majzubi ko ya karbi tariqa ya karba ne kai ba tijani bane in ji shehu rai asallahu an yarhamu in ruzuku ma habbata sayyidina shaykh radiyallahu anhu wa tila allah ya ji kansu allah arzuta su da san shehu tijani to kaga shine wato malan wa ala alihi kin yayi ta'alluki da alu to sai ya ji kansu shikenan sai shi ma lihaje shi to hadda kadrihi ba hadda kadrihi nan ko makami ne wanda yake duk waɗanda suke ta'alluki da dariƙun sufayi ba cikin da'irin ba su kuma suna tafiya ne cikin hadda kadrihi anan ne makamin sayyidina Abu Dalib yake bayan sayyidina Ali anan makamin sa yake wanda ya kamanta da shi a cikin girma makadarin annabi to shi ma zai shiga ciki dan hadisul kursi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce man azama qadru habibi a alaytu lahu qadran indi wanda ya girmama kadarin masoyina ni ma zan girmama kadarin sa a wurina to saboda haka waɗannan wanda suke girmama annabi amma ba sa cikin da'irar mu to za su ringa shan madari ta nan wurin to wani idan ila aziba to anan fa anan shedano da suke karba su ma anan Abu Lahab yake shan madari shi yasa kaga ana fito ana bai shan azaba ranar litini anan ne wani kidari din nan da kaje ana zaki wani kidari anan ne yake shan wannan madadin da yake sha to haka kuma duk wanda ya so annabi ko da so dai ne a rayuwar shi ko da so dai ne to zai karbi madari daga wani kidari alazimi to ka fahimci wannan wani dan uwa kwanaki muna karatu na yace wani ne wannan abubuwan da ake cewa nasutu malakutu jabarutu wane ne ga su nan to cikin sanati ba ce yau kaji halaran nasutu ita ce halaran jukkuna masu kauri duk abin da zaka taba kaje shi a cikin nasutu yake duk abin da zaka taba shi duwatsu ne itatuwa ne wane ne ga su nan su mutane duk cikin nasutu ya haka yi faka duk taura ana nukta biya ta ya wani wazi ya al-ismu sharif bi suwarta sharifa to anan ne ainihin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammadu da surar sa wadda ta fito da mimun da ha'u da mimun da dalu ta yi istila'i akan hukuncin duk abin da yake cikin nasutu shi ne sayyidina Muhammadin kenan to sai halaran malakutu malakutun ita ce ainihin halaran martabar kwararan ainihin hasaki tsarkaka na Allah tabaraka wa ta'ala ita wato malakutu tana fara daga sama ta biyu zuwa sama ta bakwai
hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine jibinci daukan nauyin hasaken da take saduwa da dukkan farkokin da ke cikin malakutu wanda suke dauke da shi a cikin sifar al-fatih bima ugulika anan ne annabi sallallahu alaihi wasallam ke wannan saboda me dinki laki haqa'iqu hawan fidari dara'iqu ala saboda dalili saboda toshewar haƙiƙokinta da kullewar ƙofofinta to wannan alamar huwa bi hadaratin nasuti abinda yake cikin malakutu an kulle ƙofofin wanda yake nasuti ba zai iya zuwa malakutu ba sai ya hadu da al-fatih ma abulika shine zai bude wannan halalar hasakin hasake ne a wurin kuma ita halalar nasu a jabarutu ita ce halalar da ta fara daga sama ta bakwai zuwa kursi na Allah tabaraka wa ta'ala nan ne halalar kwararan dukkan asiran Allah tabaraka wa ta'ala a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbi sunan al-khatim lima sabaka domin kuwa sallallahu alaihi wasallam shine ya cika dukkan mukawwanatu wadanda yake ababan kasantarwa dan anan ainihin rayuka wato wadanda suke matsaraita mala'iku da sauran rayuka duk suna cikin jabarut ne to sallallahu alaihi wasallam shine zama wa khatim lima sabaka a wannan wurin saboda ya cika dukkan mukawwala kuma a nan ake yin halitta shi yasa ce ka zalika nuri ibrahim wa malakuta samawati to a nan wurin mutu ya samu wannan na hudu halarar larutu larutun nan ita ce halarar bayyana sunayen Allah duk sunayen Allah da sababbin Allah suna cikin halarar larutun da asirarenta da hasakenta baki ɗaya da kwararan madadinta da tajalliya tunata to anan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah tabaraka wa ta'ala ya masa tadalli ya samu nasirul haqqi bil haqqi ya zama nasirul ismil haqqi bil wasfil haqqi mai taimakon sunan Allah da sifar Allah wato ma'anar shi qama lillahi billahi annabi ya tsayu da Allah dan Allah fa inna maqamal wujud bi asma'illahi wa sifatihi dukkan halitta Allah sun tsayi ne da sunan Allah da sunan Allah duk abin da gani sunan Allah shi yasa mu ce ma ruwa duk bai gane sai ce masa fi kulli shay'in lahu ayatu da dullu ala annahu wahid ata dullu la ilaha wahid ka tajallati wa ta sawa gairu wa ga ruka lafati to duk shi ne dai to saboda haka shine yasa mun tuna wannan nasu da haƙi bil haƙi a wannan wuri shi yasa ga Allah ya ce masa ma ramaita in ramaita wala kinna ma harama a matsayin sa na nasu da haƙi bil haƙi sai na biyar halara ta ita ce halara harutu ita ce halara ƙonuwar zati da makanta nafsani to daga nan ne halara ta bukaci su kwantuwa zuwa alhaji sallallahu alaihi wasallam shine asrarul mustaqim to wannan halara ba ta fahimta sai dai a hankalce ta kawai shine ce huwa ta'qulu li ahdiyati zati faqat wa siratul mustaqim ainihin ma'anin wal hadi ila siratul mustaqim siratul mustaqim nan da kake ji ainihin hankaltar wato kadaitar zati ka hankaltu dan ba a raskata sai dai a hankalce ta kawai domin ko babu wani abun nema ko abun kwadayi a cikin sanin hakikanin wannan halara sai dai a hankalce ta kuma baiwa har abada a ce mutum yi sadu da ita sai dai ta alluki da ita kawai shi ne yana faɗi ta Allah biya na ta aljuri ka daima to bi gashin mina a dai ba kuntu to sai da ga anan shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a matsayin sa na wala haji ila siratul mustaqim an tambaye shi tijarar Allah ta'ala aka ce masa rai menene ma'anar al-fatih lima ugulika shi tijarar ne ce al-fatih lima ugulika min suwaril kauni daga ainihin surorin halitta ne manzo Allah shine mabudin abin da ya kullu daga surorin halitta Allah fa inna kanal mughliqatan fi hijabil budur wa suwaril adami ainihin halitta Allah baki ne ta kasance a kullu cikin hijabin ula da kuma surar rashi
wata da magani kiya da sabon wujudi sallallahu alaihi wasallam sai aka bude ainihin kwadin da aka kulle ta da sababin samuwar shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa kharajat min suratil adam sai halitta ta fito daga surar rashi ila suratil wujudi zuwa surar samuwa fa hada ahad ma'ani shi wata jan shi to dai daga cikin ma'anan al-fatih kenan wa sani shi wata jan shi na biyu annahu fata magani ki abwabir rahmatil ilahiyya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya bude wannan kullai na kofofin rahmar ubangiji wa sabbi in fatahat ala al-khaliqi da sababin annabi Muhammad ne ainihin kwadinan nan da aka kulle kofofin rahma suka budu bisa halitta wala ila anna Allah ta'ala khalaqa sayyidana Muhammad ba dan Allah tabaraka ta'ala ya halicci shi kan wannan Muhammad ba marahin makhlugan da bai ji kan kowa ba rahmatun Allah ta'ala li khalqihi bi sababi nabiyhi sallallahu alaihi wasallam rahmar Allah tabaraka ta'ala daga rahma daga Allah tabaraka ta'ala bisa halitta ta faru ne da sababin samuwar annabi Muhammad sho ta jari cewa salisu min ma'ani ma'anan shi na uku hiyar kulubu ma'anan albati da ma'ugulka wato abinda yake kulle su ne zuciyoyi ugulikat wadanda aka kulle su ana shirki a bisa shirka mamlu'atan bi ta cika da shirka walam yajid al-iman madkhalan imani bai samu shiga ba laha ga wannan zuciya fa to tahaddid a wati sallallahu alaihi wasallam hatta dakhala al-iman sai aka bude ta da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har imani ya shiga wadan haraha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke ta mina shirki daga barin hada Allah da wani wamtala'at bil iman ta cika da imani wal hikmat da hikima shine sho tijari ce qawlu wal khatib da masaraka fadin sa al khatib da masaraka ma'anar al khatib da masaraka mina nubuwar risalati daga annabta da manzanci لانه ختمها واغلق بابها ان محمد شيني يتكاتا شيني كل قهورنتا صلى الله عليه وسلم فلا مد مع ديال غيري باب ولا ابن نيما ga waninsa akan wannan makai wakazalika al-khatib ma sauka hakanan al-khatib ma sauka cikin fassarar shi min suwar tajalliyatil ilahiyya daga cikin surorin tajallin Allah da barkata Allah annabi shine ya cika Allah fi tajalla ma subhanahu wa ta'ala bi suwariha wanda Allah da barkata Allah ya bayyana da ita da surorinta fi alamin zuwa a cikin alamin kirikiri wannan sunan da yake cewa shi sallallahu alaihi wasallam a wurin mutunci shine farkon sananne farkon abin samarwa a wajen wallahi al-ali wanda Allah tabaraka ta'ala ya samar da shi cikin wato halitta min hijabul budun daga ainihin hijabun bura wa suratul ilmin rabbani shi yasa muka faɗi cewa salatul fatih farkon fassarar muka ce alifun dinnan dugure guda uku suka taru suka gina alifun nuqatul ilmi nuqatul iqrara nuqatul qudra sunan suka alifun to wannan shine min suratul ilmin rabbani daga ainihin durowin din ilmin rabbani sunna maza da sannan Allah bai kushe ba ya su suratul ilmi yana shimfida surori yana zana durowin na ilmin mai bada ha bayan nan fi zuhuri ajnasa yana bayyanar da jinsi ashe kaga duk durowin ne shi yasa wani mai kirari ya cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne original kuwa photocopy ne to sannan joji ya ce duk tartibi da jeranta alqaimu alal mashi'atir rabbaniya tsayayye bisa ganin damar ubangiji jinsan ba da jinsi bayan jinsi idan kan akhir ma tajalla bihi fi alamin zuhuri har sai da ya kasance shine karshen abin da Allah ya bayyana da shi a cikin alamin kirikiri wa suratul adamiya da kuma drawing din dan adam ala surati ya zana dan adam a bisa surar shi yace inna la khalaqa adama ala suratihi to masha Allah to zai yi haka Allah Yes. So, alhamdulillah. Allah ya kaiwa lana ita yau. Atashi aka ana suratihi ko? Inna khalaqa adama ala suratihi. Alhamdulillah. Insha Allah ya saka da alkhairi. Allah ya karamaka lafiya. Allah ya karamaka lafiya. Ku yi ta mallan shewa addu'a Allah ya karama shi lafiya. Ina gaya musu ku dinga masa addu'a Allah ya karama masa lafiya. Na gaya muku.
ku dinga masa addu'a Allah ya kara masa lafiya Allah ya kara masa lafiya Allah kuma ya kare mu ne shi Allah ya kare mu barka annabi sallallahu alaihi wasallam barka shehu tijani shehu Ibrahim Allah ya kara mu madadi Allah ya kara mu tarakki Allah kuma ya kara mu tadalli Allah ya kara mu kansa da kansa ngode korai ngode Allah ya kara mana Allah ya dada mana Allah ya dada mana Allah kai ne kace in mun gode ka kara mana to mun gode muna neman kari yawa kace hal mun mazidin kuma kace wa waladaina mazidin kuma mun muna bukatan ziyada din ko da yaushe Allah ka kara mana barka Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya taimake mu baki daya Allah ya kai mu rana ita yau Allah ya kai mu rana ita yau Allah duk abin da muke ji anan Allah ya zauna da su cikin zakatun Allah ya fahimtar da mu kansa alhamdulillah wannan lamarin dai dama maqsudin mu alhamdulillah kowa ya fara gane wato inda muka sa gaba to muna ganin insha Allah so yanzu da aka fara wannan karatun zuwa yanzu zuwa yau yau shine zama ta nawa zama ta 11 ma'ana mun yi wata biyu kenan yawa to insha Allah wannan da wata uku in muka ce mun yi wata uku to za a ga kuma abu da za a gani insha Allah albarka shehu Ibrahim to mun gode kwarai da saka da alkhairi kana ta fatiha ma salatu fatiha ma salatu fatiha yana da kyau in an yi karatu in an tashi daga karatu ya zama na kasan wanda zai biya maka karatun